mai albarka, a wannan safiya mai albarka, a wannan gida mai albarka, gidan Alhaji Mustapha Abubakar Imam Koyi, a wannan gari na biyu a jihar Borno a cikin Najeriya. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu nisan kwana don haɗuwa a wannan munasaba ta aure da aka yi na ‘yarmu Fatima Aliyu a cikin wannan gida. Da haka mun haɗu ne ba don komai ba, sai don mu taya su murna, mai musu addu'a, mai musu nasiha, tare da angonta mai suna Aliyu Hamza. Da farko muna musu addu'a Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya kare su daga dukkan fitina, Allah kuma ya ba su zuri'a ta gari. Allah ya sa ‘yar uwa Fatima ta zama mai ladabi da biyayya, mai bin aure, kuma ta yi aiki da tarbiyyar da ta samu a gidan babanta. Allah ya sa ta nuna hali irin na yara marayu wanda suka samu kulawa. Shi kuma dan uwa ango Hamza Aliyu, Allah ya ba shi ikon yi wa matarsa adalci, Allah ya sa ya kyautata mata, kuma Allah ya sa ya zama mai tausayi, mai jin kai. Allah ya sa kada ya zama mai kakkausan hali, mai wahalar sha'ani. Muna fata baɗiyar haka insha Allah mu ga an kawo mana jariri nan gidan yana ta tsalle-tsalle. Insha Allah an samu ɗan sunna kenan, kuma Allah ya sa ya yi koyi da mai gidan, kuma ya ninninka shi wajen aikin alkhairi da son mutane da taimakon addini. Ko iyayena mata da kuka zo, kuma ana amfani da wannan dama don karin shiga wa'azi ba muku addu'a ba. Duk wacce take da wata bukatar ta anan ta zo, Allah ubangiji ya biya mata bukatar ta. Duk wacce take da bacin rai da damuwa, ko a gidan miji, ko tare da kishiya, ko abokiyar zama, ko surukai, Allah ubangiji ya yaye mata, kuma ya biya wa kowa bukatarsa. Yan hizba ku nake jira fa, hizba kuma zama za ku yi aikin soja, ku naɗa mana wannan abu, kan ku ɗauki hankalin. A kawo taburma sai a shimfiɗa, kar wata ta matso gaba kawai in baki sun shigo wanda suke zaune a rana na bayan nan, to sai a sa su zo su zauna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal-janna wa na'udhu bika min sakhatika wan-nar. Allahumma yassir lana umurana واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. To insha Allah ta'ala abinda zan yi magana a kai a wannan ɗan gajeren lokaci, bayan uwa malamai sun gabatar da nasiha, sun ainihin wato isar da saƙoƙuka masu muhimmancin gaske. Allah ya saka musu da alkhairi. Dan uwa Sheikh Muhammad Suleiman Al-Sudani da dan uwa Sheikh Abdullah Mahmud Madobi, fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba ku lada akan abin da kuka yi, kuma ya sa a yi aiki da abin da kuka faɗa. Ya isa haka, ba sai an yi magana ba, ya isa ku shiru kawai.
an kawo tabarma sai su zauna. A sunan topic din da zan yi magana a kai shine rayuwar aure mai daɗi. Sunansa me? Rayuwar aure mai daɗi. Ma'ana wace irin rayuwa ce ta aure mai daɗi? Menene component, menene abubuwan da ake samun su idan an same su a aure ana jin daɗin auren? Kuma menene mace kamata ta kula a gidanta don ta samu rayuwa ingantacciya mai daɗi? Kusan abinda za a ce shine ina jin burin kowace ɗaya a cikinku ne ta samu ingantacciyar rayuwa, ba rayuwar da za ta cika da baƙin ciki da tashin hankali da ɓacin rai da hawan jini da ciwon zuciya ba. Na san ba wacce take burin ta yi aure ta fada cikin wahala, kuma babu wata uwa a cikinku da take burin ta aurar da yarta ta jefa ta cikin matsi, cikin wahala. Kowace ɗaya a cikinku ƙoƙari take ta samu ingantacciyar rayuwa, kuma mu ma iyayenku maza ƙoƙari muke yi mu sa ku a gidajen da za ku ji daɗi, hankalinku ya kwanta. To ana samun rayuwar aure mai daɗi ne da kulawa da waɗannan abubuwa da zan ambata. Abu na farko, duk auren da aka yi shi akan addini to ine muku albishir insha Allah ta'ala za a ji daɗi a wannan auren. Ma'ana dole ne a samu sifa ta addini. Da ka iyaye mata jarinku, zaman lafiyanku, ku tanadi yara 'yan mata masu addini ku sa su a gidajen mazajensu. Wallahi shine za su yi muku albishir, hankalinsu a kwance ki, ba sa cikin baƙin ciki da damuwa. Illa dan abin da ba a rasa ba na kaddara da Allah yakan iya jarraban mutum ya fada cikinsa, wannan kuma kaddara ce ta riga fata. Manzo Allah ya gaya mana, ya ba da shawara lokacin da za a yi aure, ya ce wa masu neman aure, alaika bi zati dini taribat yadak, na hore ka da auren mai addini sai hannunka ya samu alheri. Abinda ake nufi, auren da yake mai daɗi shine auren da yake an gina shi akan addini. idza lam takun al mar'atu zatu dinin afsada ad-din zawjiha. Malamai suka ce idan mace bata zama mai addini ba, to in Allah ya sa da sai ta lalata addinin mijinta. Da kai ya kamata ka zama mai hankali, da annabi ya bada shawara in zaka auri mace ka nemi mai addini, dan kada ka je ka auri mara addini ta lalata maka addinin ka. Ke ma in kika kuskure kika fada hannun mujrimi mabarnaci, mutumin da baya tsoron Allah, baya da addini, wallahi zai lalata miki addinin ki, kuma daga ƙarshe zaki mutu ki shiga wuta. Akwai matar da ta auri wani namiji ashe baya sallah, tun tana masa magana ya rinka sallah ya rinka sallah, baya yi. Daga ƙarshe ta ce wallahi malam ni ma daidai na sallan nan nayi. Kun ga wannan afsada laha dinaha, mijin nata ya bata mata addininta. Menene sifar mace mai addini? Mai kula da sallah, mai kula da azumi, mai kula da dukkan farillai da Allah ya dora mata, mai kula da bin dokar aure. Alamar mace mai addini ita ce tana kulawa da dokar aure. Iyaye na mata, aure addini ne, aure amana ne. Duk wacce aka je aka daura aurenta da salatin annabi, aka haɗu aka yi taro aka daura aurenta, wallahi aiki ya same ta. Dole ki kiyaye mutuncinki, dole ki kiyaye dokar Allah a kanki in ba kya so ki lalata lahirar ki tun a duniya. Ki sani cewa ba daidai kike ba da wacce ba ta da aure. Mai aure da ana nuna mata nauyin da yake kanta, da za ta ga nauyin da yake kanta,
wallahi ko jirgin sama bai zai iya ɗaukan kayan da yake kanta ba. Amma matsalar da yawan ku ba ku sani ba. Kuma ina jiye miki tsoron auren mara addini. Duk wacce kwaɗayin duniya ya ɗauke ta saboda ƙirƙirar rigar wani, ko tsadar motar da yake hawa, ko babban gida da yake da shi, ko matsayi na kujera a gwamnati da yake da shi, ko sarauta ko mulki ko abin duniya, kika je kika aure shi bai da addini, wallahi tallahi zaki kuka, zaki zubar da hawaye. in na ga dama anan zan yi ta baki isoshin mata da suka auri marasa addini daga nan har magarba, ki ji bakin cikin da suke rayuwa da shi. ta ce malam na aure shi baya sallah, haka yake katon banza ya zo kwanta mu a gado, ba shi da aiki sai jima'i, yana neman hakkinsa a wajena amma shi baya bada hakkin Allah. malam ya halatta in kaurace masa? malam ina kallon sa za ya kira asubahi ba zai yi sallah ba, azhar za ta masa a gida malam ba zai yi sallah ba, zai dawo daga kasuwa ko ofis tsakanin magariba isha'i malam baya fita sallah. malam sai dare yayi yazo yana rarrashi na, yana neman biyan bukatar sa dan adam. malam na bagin cikin in mika kaina ga wannan mutumin mujrimi mabarnaci da baya sallah. yanzu ita abin da ya dame ta, mijinta ya ki ya bada hakkin Allah kuma ya zo yana neman ta. ya zaki rayuwa mai daɗi da wannan kasamun mutumi? wata ce wallahi malam duk ranar da ya dawo da daddare, mutum ne mai shegen neman mata, baya zuwa kullum sai ya wankan janaba kafin ya zo wajena. ba wai wankan tsarki, ba wai wankan tsafta ba, wankan janaba zuwa yake yi zina. ta ce da yawa a suturarsa ina ganin alamar abin da ya yi. wata ce wallahi malam dan wiwi ne, haka zai zo mun yana buge, yana warin wiwi. wata ce dan giya ne. akwai dan luwadi, akwai wacce ta kama mijinta yana kwance da namiji a gidanta. ɗaya daga cikin misalai masu yawa, tarin yawa da ya kamata ku sani, in kika kuskure kika auri mara addini zai iya zuwa ya nemi namiji dan uwansa ya watsa kashinki. mara addini zai iya neman makociyarki, mara addini zai iya neman yar aikinki. ta ce malam wallahi tallahi na kama mai gidana a banɗaki yana lalata da yar aikinmu, ido da ido na gan shi. malam na kama yar makociyarmu munafuka, yarinya budurwa, ashe duk da na tafi asibiti mai gidana yake zuwa na kwanciya da ita akan gadona. malam na tsinci yan kunnanta akan gadona, malam ta manta dan kwalinta akan filona. wannan duk ikayoyi ne na mata da suka auri mara addini suke ɗanɗana kudarsu. yanzu sai na ƙara yi miki wa'azi na ce in zaki aure ki nemi mai addini? haka shi ma da ya aure ta mara addini. mace mara addini ba ta da daɗin zama, mahaƙinciya ne, maciyar amana ne. mara addini ita take relationship da wasu maza wanda ba mijinta ba. sau nawa ake kama mace tana zina da abokin mijinta? sau nawa ya kama ta ƙaninsa yana lalata da ita? akwai matar da ƙanin mijinta ne mata ciki. wallahi akwai kes ɗin da aka kamo, wani ya kama matarsa da ubansa da ya haife shi, matar take yadda uban mijinta yana lalata da ita. malam wannan babi na magana akan auren mara addini bai da daɗi, kar mu ɓata lokaci akan sa, kawai mu wuce. shawara ta gare ki, kar ki kuskura ki fada hannun mara addini. wallahi in ba haka ba sai kin yi da na sani. in ya fi kowa kuɗi, kuɗinsa da banza bai zai miki amfani ba. me amfanin kin aure shi yana da kuɗi bai da addini, yana ɗauko miki matan banza? akwai wadda ta ce a gabana yake shigo da karuwai, in na yi magana iyaye na su ce ai kukan daɗi nake, duk gidaje da motoci da yake da shi kina gani ba yadda zaki da shi. da karki aure mara addini. malamai sun ce lallai mutum ya yi ƙoƙari ya rayu da mai addini. duk mutumin da ya rayu wato
da wanda yake bayi da addini to ya shiga uku. Wani ya zo gurin Hassan al-Basri ya ce, ya imam, ina da yata budurwa, ina so zan aurar da ita, da Allah ina so ka bani shawara wa zan aura wa yata. Hassan al-Basri ya ce da shi, zawwishha ila man yattaqillah, a wata riwayar zawwishha ila taqi, ka aurar da yarka zuwa ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yuhinha. Idan ya sota mai tsoron Allah, idan ya sota zai girmama ta. Duk wanda ta aure mai tsoron Allah zaki ga yana girmama ki, da dadi mijinki yana girmama ki. Wa in abghadaha, idan kuma baya son ta yana fushi da ita, lam yuhinha, tsoron Allah su bai zai bari ya tozarta ta, wulakanta ta ba. To kin ga ribar ki aure mai addini mai tsoron Allah, ko da kin gaji tsufa ya kama ki ko kina da wata ɗabi'a ya ji baya son ki, to bai zai iya wulakanta ki ba, saboda yana tunawa da aya da hadisin da suka ce a girmama mace a mutunta ta. Kenan ana jin daɗin aure, abu na ɗaya, da aure mai addini, both side. Mace ta aure mai addini, namiji ya aure a macen da take mai addini. Ku rike mutuncinku, ku saka hijabi, ku saka niqabi, ku je makarantar islamiyya, ku daina barin maza suna lalata budurcinku kafin ku shiga gidan mijinku na aure. Ku daina alaka da maza, kuna shiga cikin maza, ana fita da ku fati da kaɗe-kaɗe da raye-raye, ku daina yi. Zai lalata tarihin rayuwarki nan da shekara 20-30 masu zuwa, a cewa 'ya'yanki da jikokinki uwarku karuwa ce a garin nan, ba abin da ba a yi da ita ba. Wani yaro ya zo ya yi rashin kunya wa wani mutum a unguwarsu, ya gaya masa magana, ya zage shi. Sai mutumin ya ce, Allah sauwaƙe, wannan yaron ba dan wance ba ne? Ka ce eh. Sai ya ce, ka je ka gaya mahaifiyarka, ka ce mata ta san wani, ta gaya maka muna yara me ban yi da ita ba, uwarka ce da ta bi, ka je ka gaya mata. Yanzu wannan wa ya jawo wannan yaro zage uwar? In kika je kika lalata rayuwarki, kin cuci 'ya'yanki da jikokinki. Ina tausaya miki. Abu na biyu, husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a shi ke ba da aure mai daɗi. Sunan lancata aure mai daɗi, zaman aure mai daɗi. Duk matar da ba ta da hali mai kyau, take da hali irin na karya, mace mai hali irin na maciji, mace mai hali irin na kaza, wallahi babu ke ba jin daɗi. Husnul khuluq, almar'atu as-sayyi'atul khuluq dararuha aksar min naf'iha. Matar da take mai mummunan ɗabi'a, wallahi amfanin cutarwanta ya fi amfaninta. Duk wanda Allah ya jarabe shi ya auri mace wacce take mai mugun hali, za ta yi fada da kai, ta yi fada da uwar da ta haife ka, kai miji. Mace mai mummunan hali tana da baƙin kishi na zubawa kai kananzir. Mace mai mummunan hali 'ya'yanta ba sa jin daɗinta. Mace mai mummunan hali makotanta ba sa jin daɗinta. Mace mummunan hali ba ta yin baki, ba ta karɓan baki. Mace mai mummunan hali, mace mai mamaya, mace mai handama, mace mai ɗabi'a ta rashin ji. Mace mai mummunan hali ba ta da aminci, za ta iya zuwa ta jawo wani ya zo gidanta ya yi lalata da ita a shimfiɗar mijinta, saboda halinta bayi da kyau, ba ta tsoron Allah. Ki zama mace ta ƙwarai, matar arziki, mai haba-haba da miji, mai haba-haba da ƙawayen ainihin wato miji da dangin miji. Mace mai haba-haba hatta da maƙota. Wallahi akwai matar da hatta maƙotansu, maƙota maza a waje sun san kyakkyawan halinta, tana aika musu ruwan sanyi, tana aika musu abin arziki. Amma ke halinki bayi da kyau, marowaciyar mata ce ki. Akwai wanda ya zauna a hannun wata mace mai munan hali, ya ce malam na azabtu, ya ce wallahi malam za mu je gona mu dawo, a yi abincin rana, matan nan sai ta ware 'ya'yanta ta ba su ci su ƙoshi, namu abincin sai ta ɗebe ta zuba shi a kwano, ta sa shi a kabet ɗinta, ta sa shi cikin jere. Akan iya samun abincin kwana 3-4 a ɗakinta ya riɓe yana wari saboda mugun hali. Akwai matar da
saboda ƙetarta da rashin halinta mai kyau mace yadda wani ya raba mijinta ba, musamman idan mijinta yana da rufin asiri. Mace mai mummunan hali ita ce take koran dangin miji a gida, ba a isa a zo wajensa ba. Ita arzikin da aka samu sai ta cinye ita da 'ya'yanta. Ba ki da daɗin zama, halinki bayi da kyau. Inda ba a cin arzikin ke kya zo gidanki ci arziki, dan me za ki rinka hana abin da Allah ya ce a yi? Mace mai mummunan hali tana kulla gaba da kiyayya da uwar miji, ta mai da uwar miji kishiyarta. Ke za ki yadda ta zo ta wulaƙanta ki ita ma? Akwai wanda ta ce wallahi tallahi sai ta yi maganin uwar mijinta, tana shewa saboda halin ta bai da kyau. Uwar da ta haifa miki mijin ba sai da ta yi naƙuda ta haifi mijin kika gani kina so ba, shine zaki mai da ita abokiyar gaba, abokiyar fada? Akwai mutumin da ya ce malam kun ce a rike marayu, na je na ɗauko maraya, matata ta hana ni na rike maraya, matata halinta bayi da kyau, yara ne marayu, na ɗauko ɗaya biyu a gabana take musu azaba, sai ta ba wa 'ya'yana abinci ta hana su. Na yi magana ta ce ita ba za ta rike 'ya'yan wani ƙato ba saboda halinta bayi da kyau. Hajja, ke ɗin shiga inuwa, ku ba ta wuri, ita shiga inuwa. Yanzu ke ba za ki bar mijinki ya rike maraya bai shiga aljanna da manzo Allah ya ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna? Annabi ya ce da ni da mai rikon maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Ku duba tsakanin yatsun nan guda biyu yadda kowanne yake kusa da kowanne, da manuniya da ya tsakiya. Ya ce da ni da mai kulawa da maraya muna kamar haka. Yanzu ba abin alfahari bane gare ki mai gidanki ya ɗauko maraya ki kula da shi? To wallahi akwai matan da duk 'ya'yan da ba nasu ba suka shiga hannunsu saboda mugun halinsu, wallahi malam sai sun dandana fuda. Akwai bawan Allah da wata mata ta yi mai azaba, kuma bari muku wani albishir ku gane, musamman mata da ake ba su 'ya'yan da ba nasu ba suke nuna mugun hali suna azabtar da su. Waɗannan 'ya'yan da kuke musu azaba sai sun fi 'ya'yanku albarka in ba kun yi da gaske ba. Wallahi galiban 'ya'yan da aka tsaftar da su sune masu kuɗin, sune masu arzikin, sune masu mulkin, sune masu ilimin. Ta gama yi musu azaba, da Allah ya tashi ɗaukakawa sai ya ɗaukaka ɗan da ta yi mai azaba ɗin, ya bashi ita kuma nata 'ya'yan suka zama yaran shi. Sai dai su rinka cewa ai wannan mamanmu ne ta rike shi. Ya ce ni na san abin da uwarsu ta yi min. Uban ya mutu, ba shine inuwar ba? Dole ta kulawa da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya koma kan wannan yaron, dan shine mai abin duniya. A lokacin ta san wai ɗanta ne. In an zo maganar 'ya'yanta ma har da shi take lissafawa saboda rashin kirki. Da ku ta ga mai azaba. Yace ina sanar da ita. Ta zo ciwo ya kwantar da ita a asibiti, za ta mutu. Yace uwarmu daman ta riga ta daɗe da mutuwa. Daman dalilin da ya sa muka shiga wannan yanayi uwarmu ta mutu. Aka ce ka je ka duba ta yaya? Ya ce a magana in je in duba ta bata da lafiya, amma zan ba da kuɗin magani albarkacin ubana ya aure ta. Amma ni dai in je in haɗa ido biyu da wannan mata a ce an gama, ai Allah ya kubutar da ni daga hannunta, ai ba nan da komawa ba. Ka je ka taimaka mata. Ya ce ga taimako kai mata, amma maganar in je in gaishe ta Allah ba ta lafiya ni dai ba zan yi ido biyu da ita ba. In takaice muku zance haka al'amuran suka yi ta gudana. Ba shi kaɗai ba, da yawa akwai waɗanda in suka tuna abin da matan iyayensa suka yi musu, wallahi ko makwarwar ruwa guda ɗaya ba za su ba su ba. Ki ji tsoron Allah, ki kyautata wa 'ya'yan mijinki, ki kyautata wa 'ya'yan kishiyarki, wataƙila su za su riƙe ki. Ba mamaki ɗan kishiyarki ya zama gwamna, a lokacin za ki ce kina da ɗa gwamna ko bayan kin gama azabtar da gwamna yana yaro. Ba mamaki ɗan kishiyarki ya zama babban malami. Ni nan yanzu da nake muku wa'azi, wallahi a yanzu ga shekaru na daidai gwargwado, ina iya tuno lokacin da nake yaro karami mahaifiyata ta rasu, kuma ina tuna irin yanayin rayuwar da na rayu, har ina tuna lokacin da babana ya dauka bai ƙara aure ba.
irin zaman wahalar da na yi a gida ina karami, sai dai babanmu ya je kasuwa ya dawo ya taho mana da dan abinci mu ci, mu je makaranta mu dawo, iyar mu ta taimaka mana ta yi mana kaza. Na san irin wannan rayuwar ina tuna, kuma ina tuna lokacin da babanmu ya yi aure, ya auro wata matar arziki da ta taimake mu. Ina mata addu'a wannan matar, ta rungume mu malam, ta nuna mana kamar mahaifiyarmu bata mutu ba. Muka yi ta shagwaba yadda muka ga dama, mun samu wuri, Allah ya taimake mu ba mu samu mai gashi ba. Amma matan nan wallahi malam ta rasu, yanzu ji nake ina ma tana raye ni ma mata goma ta arziki. Wallahi nake gaya muku, ba ita ta haife ni ba, amma wallahi na tuno hidimar da ta yi. Wallahi har yanzu ina tuna miya da take mana gangariya lafiyayya, saboda muna yara muna dan kwaɗayi karan haka. Ai da mun yaro dan kwaɗayi ne, yana son abu mai daɗi. Kulawa da mu take sosai. Yanzu ki tuna inda wani abu ta mun mara kirki, wallahi ba zan manta ba. To ke da ke nake, ko da mijinki zai, matarsa za ta mutu ko za su rabu, aka baki yayan wasu, da Allah ki zama mai kyakkyawan hali. Ku zama masu siyasar zama da mazajenku, duk wannan akan kyakkyawan hali, kar ki zama mai mummunan hali. Namiji da kike gani yana da wahalar sha'ani, da haka Allah ya sa ku mata kuna da haƙuri. Idan baki zama mai hali mai kyau ba za ki ci moriyar mijinki ba wallahi. Dole ya bata miki wata ran, ki kau da kai ki ga kaman ba a bata ba. Dole ya gaya miki bakar magana, ki yi haƙuri. Dole ne ki nemi wani abu ya ce a'a. Wallahi hakki na auratayya akwai mazan da ba sa. Ko satin nan wata mata ta kira take ta cewa ta, wallahi malam mai gidana in ya kaurace mun sai na yi ta kuka ina zubar da hawaye kafin ya bani dama ma. Wai ki duba fa, namiji fa yau Allah ya juya al'amari, matar aure take zuwa ta tsuguna tana kuka wa mijinta cewa kubutar da ita halaka, ya biya mata bukatar ta auratayya dan kar ta je ta zina. Sai banza da ita. In za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna bai kama gabanki. Sai kin yi haƙuri, sai kin kau da kai, sai kin kai zuciya nesa. Ki zama mai son makota, ba wai 'ya'yanki ba ma kaɗai, ba wai 'ya'yan kishiyarki ba. Yau daga cikin masifar da take damun mutane, duk matar da ta kashe aurenta ta je ta auri wani namiji, ta bar 'ya'yanta 2 ko 3 a hannun kishiyarta, to wallahi gwanda ta ɗauki 'ya'yanta ta kai su almajiranci, shi ya fi mata alheri akan ta bar 'ya'yanta a hannun kishiyarta. Ga kunan kamar da tsoron Allah, kamar kan na mala'ika Jibrilu, amma halinku bai da kyau akan wannan babin. Kowa bata yadda da kowa ba. A ce yau aurenki ya mutu ki tsallaka ki bar 'ya'yanki a hannun kishiya. Idan wata ran 'ya'yanki suka zo gaishe ki, wallahi sai kin zubar da hawaye. Akwai wacce take kullun in ɗana ya zo sai na cire mai kwarkwata a rigarsa. Me yasa? aurenta ya mutu, ta tafi ta bari, mijin ya auro wata, ita kuma ba ruwanta da 'ya'yan, sai dai ta musu azaba. Shi ko mijin baya kula, ko kuma matsoraci ne mai rauni, baya iya magana idan aka cutar masa da 'ya'yansa. Shi yasa ina tausaya miki, ki daina gaggawan kashe aurenki wallahi, ko dan waɗannan 'ya'ya, ko dan waɗannan 'ya'ya. Ki haƙuri ki zauna gidan mijinki. Galiban bincike ya nuna mana duk matar da ta tsallake ta bar 'ya'yanta ta tafi wani gida, yanzu ba kina tare da ke da mijinki ba, kika tsallake kika kashe aurenki, to za ki je wani mai mata 3 yana neman ki, sa'an babanki. Za ki iya fadawa hannun wani mai mata 2, gaba ɗaya fada suke da doke-doke, ke ce za a kai ki ta tsakiya, ki ci uban duka a cikinsu. Ga 'ya'yanki suna wahala. Akwai matar da ta yi aure, bayan ta yi aure ta koma gidan sabon miji, sai 'ya'yanta suke zuwa suna gaishe ta a weekend, sai sabon mijin da ta aura sai ce, ke ni fa gaskiya a je da kawo mu yan wani gato suna cinye mu abinci kullum, sai a ce taliya ta kare, kattun banza suna zuwa su. Ta ce yanzu 'ya'yan nawa ne kattun banza? Ya ce to na ruwana da su, ni na haife su. Wannan ɗaya daga cikin bakin cikin da zaki tarar da shi ke lokacin da kika kashe aurenki, kika koma gidan wani, 'ya'yanki ma bara a bari su ka miki ziyara ba, wallahi tallahi.
akwai matar da ta ce wallahi malam mijina mutuwa ya ban da yaya, ya ban da dukiya da arziki, amma in takaice maka zance wallahi mijina sai da muka yarjejeniya da shi cewa ni zan ɗauki nauyin 'ya'yana, ko taliya ɗaya ba zai siya musu ba, marayu ne amma ba zai taimake su ba. ta ce malam in ka ga yaran nan sun ci abinci ni nake zara a cikin kuɗin gadon su in yi musu, idan ka ga yaran nan sun je makaranta ni nake biyan school fees ɗinsu. Ga wani ya ce yana so na amma baya son 'ya'yana, ke yanzu haka kike, a ganki gau, a ganki garau, a yi sha'awarki, a soki, a yi zance, a yi soyayya, amma baki isa ki zo da ɗanki ba a son ɗanki. Haka ne ko ba ka bane? Ana son ki amma ba a son 'ya'yanki. Yanzu kin yadda ke irin wannan rayuwa? Saboda haka ki yi haƙuri da abin da mijinki yake miki ba mai daɗi ba, ki kai zuciyarki nesa don kar ki jefa 'ya'yanki cikin baƙin ciki da damuwa. Abu na gaba, ana ba da labari Imamu Ahmad ibn Hanbal lokacin da ake magana akan zaben mace ta kwarai ta kirki mai hali mai kyau, an kawo masa mata guda biyu, sai ce wace ce tafi hali mai kyau a ciki? ɗaya makauniya ce, tana da hali mai kyau, tana da haƙuri, tana da ɗabi'a ta kwarai. ɗaya kuma idanta biyu garau, idanta a buɗe, amma halinta bai kai na waccar matan ba. halas, halinta bai kai na waccar matan ba. Imamu Ahmad ya ce a bashi makauniyar, ya zaɓi makahuwa, ya bar mai gani. Ku duba fa, an zaɓi mace makauniya saboda halinta yana da kyau, aka ƙi a ɗauki mai gani saboda halinta bai da kyau. Da yawa daga cikin maza yanzu wallahi ba sifar mace yake damunta ko halittarta ba, kuma wallahi duk wanda ya damu da wai sifar mace ko halittarta bai damu da halinta ba sai ya biya haraji. Akwai matar da za ga kamar ba ta da kyau amma halinta masha Allah mai kyau ne. Akwai mace da za ga kyakkyawa ce masha Allah amma kyanta irin na maciji ne. Maciji akwai kyau, jikin maciji akwai laushi, fatar maciji abin sha'awa, har sha'awar fatar maciji ake, ana takalmi da shi, ana agogo da shi, amma cikin maciji guba ne. Da haka ke ma zai iya yiwa kyau ne irin na maciji da ke. Belbela farin tsuntsu mai kyau, abin sha'awa, amma naman belbela baki kirin yake. Ke ma za ki iya yiwa haka ne, ga kwalliya ga ado a zahiri amma zuciyarki a cike da ƙazanta. Akwai wanda za a ganta ba ta da fasali ko ba ta da sifa ko wani abu, duk mace ce. Bari in gaya muku wani abu guda, duk wata mace ce. Annabi cewa yau inna fiha ma fiha, abin da ke jikin wannan shi ke jikin wannan. Da haka ba abin wai a fuska ce ko a kaza ba, a'a ɗabi'a ne, hali ne. Da ka je ka auri mace mai mummunan ɗabi'a, wallahi gwanda ka je ka auri mai kyakkyawan ɗabi'a mai mummunan halitta. Saboda farin cikin da zaka samu akan matar da ka samu da za ta faranta ma rai, ta kula maka da 'ya'yanka, wallahi bai zai kwatantu ba akan matar da ka auro kyakkyawa amma ba kai kaɗai bane mijinta. Da yawa masu kyan ba haka ake sharing din maza ake yanzu. Me sharing din maza? Ka je ka auro kyakkyawa mai kaza, kana ganin kai kaɗai ne mijinta, ba kai ɗaya bane. Akwai ƙawayenta da take waje da su, tunda ba ta da tsoron Allah, halinta bai da kyau, ba kai ɗaya bane mijinta. Ki ji tsoron Allah, ki gyara halinki. Abu na 4 daga cikin abin da yake samar da zaman lafiya da daɗin zama, sauƙaƙawa miji a rayuwar aure. Sauƙaƙawa miji, sauƙaƙawa miji yana farawa tun daga sadaki. Khiffatul mahri wat tabi'at, sadaki ya zama mai sauƙi, ba wai a tsananta sadaki su lallan gwal miliyan kaza, shanu kaza, wane ne kaza. Wata da aka ta jera mata komi 12,000.
dala 1000 kaza, silallan gwal 1000 kaza, shanu guda kaza, akwati 100, akwai wanda 100 aka yi mata, akwati 100, shanu 100, wane ne 100, wane ne 100. Amma da aka bincika mijin da ya aure ta, uwarsa da ta haife shi a tamfar kirki ba ta da shi. Kake yaudari kanki, wanda bai taimaki uwarsa ba zai taimaki taki, ko ke kina ga zai taimake ki? Kuma abu ne mai sauki ku gane, duk wanda baya taimakon iyayensa idan ya aure ki wallahi sai ya wulakanta ki. A'a, bai da abin da yafi last card ɗinsa a rayuwarsa shine uwarsa da ubansa, to bai iya taimaka musu ba. Ke kina tsammani in ya aure ki zaki ji daɗi a hannunsa? Ai ba sai kin dogon bincike ba. Na farko da mun naki iyayen ba su da kima a idansa, saboda bai mutunta a nasa iyayen ba, zai mutunta naki iyayen. Sannan ke kuma wa karan kada miya da aka tsinci ki a hanya, wataƙila ma kuɗin su yasa kika aure shi, sai kin biya haraji. Ku sauƙaƙa wa mazajen ku. Wannan waliyai alfaharin tara uban sadaki ba daidai bane. Maza Allah ya ce mafi alherin aure shine aisaruhunna sadaqa, matan da sadakin su yafi sauki. Idan da za a tambaye ki nawa ne sadakin ki, karki danno wani kuɗi miliyoyi kice sai an biya. An yadda kin kai, kin mafi haka, amma sauƙaƙa wa mijinki. Allah ya sauƙaƙa miki. Abubuwa na wahalhalun aure ku daina tsanantawa, sai an kawo kaza, kuɗin yaya gwalgwal, kuɗin inna gwalgwal, kuɗin dada feto, kuɗin inna soyiti, inna mayiti, inna goddo, inna moye, haka dai ga sunan ku ta kawowa kuɗin wance ta ɗora wa miji wahala. Wani bawan Allah ya burge ni kwarai, yana cewa da yazo zai aurar da yarsa, yace mata karki yadda ki roki saurayinki ko kobo, in na jikin roke shi sai na tada miki hankali. Ya kira saurayin yace ban yadda ba, karka ba ta komai, da niyyar wai wannan abu duk ni ba goyon bayan sa akan wannan, amma wai yana so ya koyi tarbiya ne. Samarin yanzu ya kamata a bari su dan bayar aiki. Kwarai kuwa ya kamata su rinka dan bayarwa, dan wani baya ganewa. Idan aka ce kare bayar in ba sa ba, in yaje gidan ma sai ya ce ai babanki ya ce kar a bayar. To amma sai an musu karatun ta nutsu sun fahimta. Amma wannan karamci ne. Wai dan me? Wai dan ya koya wa yar tarbiyya, kar ma ta sa ido da rai ta yi aure ba dan Allah ba, dan kwadai. Matar kwarai ita ce wadda take tausayin mijinta, ba ta dora mai tabi'at, abubuwa masu wahalhalu da za su biyo baya. Tana alfahari idan kawarta ta yi atamfa, ita ma sai an yi da ita irinta. Idan kawarta ta sa zobe kaza, ita ma sai ta saka. Idan kawarta ta yi kaza, ita ma sai ta yi. Wannan bai da kyau. Ku daina dora wa mazajen ku abin da ba za su iya ba. Yanzu ke daidai ne mijinki dan albashi ne 30,000, kya zo ki hada kanki da kawarki wanda albashin mijinta 150,000. Duk mazaje ne, amma naki 30 yake karba, malamin makaranta ne ko kuma masinja ne ko kuma yaro ne a kasuwa, 30 yake tsira da shi. Wancan kuma ya samu babban aiki, yana samun 150. Dan Allah a tamfarki za ta zama iri ɗaya da wancan? Dan Allah tukunyar miyarki za ta zama iri ɗaya da na wancan? Dan Allah gidanki zai zama iri ɗaya da na wancan? Ai ke kanki da ke da kawaki, ai zaki ga wata tafi wata, ai ba ki ga kin fi wata tsawo ba, wata kuma tafi ki, ba kin yi hakuri ba, bai ga ke kaza ne wacce kaza bane ba. To dan me yasa mata za su rinka cewa abinda mijin wanci ya min ni ma sai an yi min? Me yasa kuke haduwa a gidan biki, a gidan yini, kuke ta hira kuna zagin mazajen ku talakawa? Me yasa kike zuwa ki ce wai dan kawai ki ta saka kaza sai kin saka kaza? Me yasa zaki zo kina ciwo mijinki bashi, bai san hawa bai san sauka ba? Kawai da kin je makaranta an kawo tallan wata atamfa ko takalmi, sai ki je ki ciwo mijinki bashi 7,800. Kin sake zagaya an je an kawo wani turare, baki da kuɗi, kin je kin ciwo masa bashi 15,300. Haba malama, alhali gaba ɗaya albashinsa 32,000. Kin je kin ci masa bashin sama da rabin albashinsa, kuma idan ya ce bai zai bayar ba ki ce shi mugu ne baya taimakon ki, ke ce muguwa mara tausayi. Da yawa daga cikin ɗabi'unku akwai mata masu kawo talla a makaranta, masu talla hatta yanzu wajen wa'azin nan lecture na akwai mata masu talla da za su, wata kawai za ta fita ba ta da asi ba ta da taro, sai ta rinka ciwo mijinta bashi.
dan me zaki rinka ciwo mijinki bashi, kina dora masa nauyi, ki bashi da ciyar da ke da daukar nauyin 'ya'yanki da kudin makarantar ku da gidan haya da larurorinki na asibiti da ciwo kanki da matsalolinki. Ya zaki zo kina ci masa bashi saboda ki ji daɗi? Wannan ba da kyau, kuma ba hali ne na ƙwarai ba. Sa'id ibn al-Musayyab ɗaya ne daga cikin tabi'ai, ana ba da labari ya aurar da yarsa budurwa wata rana. Kun san da nawa ya aurar da ita? Dirhami 2. Babban malami irin wannan aka zo za a aure yarsa, ya ce dirhami 2 ne kawai, a ƙara ya ce kar a ƙara, su kaɗai sun isa. Umar ibn al-Khattab wata rana yana wa'azi akan munbari, ya ce la tuqalu fi mukhurin nisa'i, ku daina yin tsada a wajen sadakin mata. Alfahari ai an biya mata miliyan kaza sadaki. Manzo Allah ce auren da yafi albarka shine wanda aka sa sadaki kadan daidai gwargwaro. Da haka yana da kyau ku sani daga cikin dalilin da zai sa miji ya rike miki auren ki dade, in ya kina tausayin sa. Ga kunan kuna da rashin tsari, hatta tambayar miji abu ma ba ku iya ba. Yanzu wata mijinta yana dawowa gida, baki sani ba, da farin ciki ya dawo, da bacin rai ya dawo, wani ya bakanta masa, mai gidansa ya daka masa tsawa a ofis, baki sani ba, yana dawowa yana ajiye hularsa, wallahi maginmu ma ya kare. Ga momi ma ta je an koro ta daga makaranta, ni wallahi ga kawata ma nan an sa an koma 27,300. wannan mata ashe baki da kirki. Daga dawowar miji, ke ba su koya miki tarbiyya ba ne? Ba su gaya miki ba a gaya miji bukatu ba sai an karanta miji ba? Sai an gama karanta shi yana cikin walwala da nishadi, kuna tafawa kuna abu nan, sai ki ce dalin, in yace ya dai, sai ki ce ina da magana, kina murmushi kina sakin fuska. Zai ya gigita, zai ce a faɗi mana, sai ki loda masa bukatar 73,250. sai ya ce ya karba ya yi, saboda lokacin ana cikin farin ciki da jin daɗi. Amma wallahi in yana cikin fishi ko yana cikin tension da damuwa, kika mai bukatar naira 300 ma sai ya zage ki. Kuna ganewa? Ku daina miƙa wa mazajen ku bukatu yau da gobe, kuma kullum ba ni. Shi yasa na sha faɗa a karatu, ni ce ni dai ina ba wa 'yan uwana mata shawara, wallahi duk matar da za ta yi aure ko duk uban da zai aurar da yarsa, wallahi akwai musu sana'a. Wallahi mazan yanzu ba sa iya rike matan nan 100%, Allah ba sa iya. Ku kula da sana'a, a'a dan dinki ne, a'a dan sabulu ne, da mai na mata, dan abun gyaran jiki ne, dan kayan saide ne naku, dan kayan makulashe, dan kayan gyaran miya da dan kanshin jiki da kanshin miya da kanshin abun nan. Duk abin da kika za ki samu taro da kwabo, a'a dan tsuntsiya ne, a'a dan leda ne, a'a dan sabulu ne, a'a dan kaza ne, a'a kayan yara ne, yan takalman yara ne, yan abubuwa. Wani online talla ne haka da za ki rinka yi, inda za ki samu taro da kwabo, ina baki shawara ki rinka yi. Dan dinki ne za a rinka yi, a koya wa mata dinki su iya. Mata suna dinka kaya, alhamdulillah ana samun alheri. Akwai wata yata yar gidan yayana ne, tana burge ni kwarai da gaske. Ni da na ga wayar ta dama na san ba cewa za ta yi babba ba ni kaza imin kaza ba, kawai na san cewa dai fatawa ne ko na. Amma akwai wadda da ta kira ni kawai sai na yi da kyar nake daukan wayar, saboda in na dauka ma na san za a ce ba ni kaza ne. Me yasa waccar? Saboda ta koyi sana'a tana yi. Yanzu wannan ni ba mijinta bane, amma ya kika ga mijinta? Kullum mijinta ba ni. Mazan yanzu ba sa iya jurewa. Ina so in shaida miki, ki san fa abin da zaki har hada ki samu ki sana'a, ki nemi sana'ar da mijinki ya yadda ki, sana'ar da mai gidanki ya amince ki je ki. Nana Khadija ma ta yi sana'a fa, ta yi saye da sayarwa. Matan manzon Allah suna yin fa asusu a gida su tara dan su yi sadaka. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe suna neman ya za su taimaki kansu su taimaki lahiransu. Da haka ki daina zuwa kina kai yarki bata iya komai ba, a'a ki kai ta iya dinki, mai gidanta sai mata keken dinki ko ki sai mata a hada ta da shi. Akwai yarinya budurwa ne da za a kai ta, cikin kayan da za a kai mata sai ga sabon keken dinki ubanta ya sai mata, yace in kin je ya tafi kasuwarsa
in kin gama aikin kitchen shikenan ki hau kan kekenki kacakal tana dinkawa. Wani dinkin a bata 700, wani a bata 2000, wani a bata 3000. Ba ruwanta da karban abu kaza na mijinta, saboda me tana da abin da za ta yi. Da haka dan Allah iyayena mata ku riƙe wannan akan abu ne da zai taimake ku don ku ji daɗin zama. Abu na gaba na 5 shine abin da yake kawo zaman lafiya da jin daɗin aure, miji ya daina sa ido akan dukiyar matarsa. La yajuzu su'alul mar'ati an maliha, bai halatta a tambayi mace akan dukiyarta ba. Abin da ake nufi a nan gurin shine yanzu kamar mace tana aikin albashi, kawai miji ya zo ya ce gaba ɗaya alat ɗinki yana wayata, wallahi wannan ba daidai bane. Yaya ita da aikin wahala kai da karɓe albashin? Ko kuma duk abin da mace ta kamo wai sai miji ya ce a kawo masa. Sako ya ishe muku maza, kuna zaluntar matanku akan wannan. Waye ya ce maka ita matarka ba ta da tasarruf a cikin dukiyarta? An ce maka marainiya ce, ko an ce maka yarinya ce karama wadda ta balaga har ta kai ga aure ba ta da ikon sarrafa kudinta? Babbanta ya turo mata 50,000 kace a aje karba. An yi baki abokananka sun zo sun bata 20,000 kace kawo nan. Yayanta ya zo gaishe ta, yayi ihsani wa 'ya'yanka, ya raba musu 10,000 ita ya bata 100,000 kace duk a kawo a rike. Zaka zubar da mutuncinka ne da kimanka. Ta je ta yi aikin albashi, kai kake karban albashin sai abin da ka tsakura mata. Wannan ai bauta ce. Wallahi ba inda aka faɗi haka. Da haka aure baya zaman lafiya matukar miji yana sa ido akan abin da matarsa ta mallaka. Ban hana ba mace ta taimaki mijinta, wannan abu ne mai kyau, ki taimaka wa mijinki, ki rage masa nauyi, ki rage masa wahala. Amma miji ya hana matarsa tasarrufi, ba ta isa ta canja a baya ba, ba ta isa ta sai takalmi sabo ba, ba ta isa ta sai turare ba, ba ta isa ta sai kaza ba, kuma da kudinta ya zo ya ta zage-zage. Yayanki ya baki naira 20,000, kin kashe 5,000, yayi ta fushi da ke wata guda, ke da kudinki? Da aka sako ya ishe muku maza, ku daina tasarrufi da hana matanku tasarrufi da dukiyarsu. Yanzu wata mata ubanta ne mutu, ya bar mata miliyoyin kudi. Ku ji da kyau, ana samun matsaloli ne akan wannan, shi sa nake magana akan shi. Ubanta ya mutu ya bar mata miliyoyin kudi da gidajen haya da motoci, aka raba aka kawo mata. Mijin gaba ɗaya ya sa hannu ya karbe ya rike, saboda matar Bahaushe akwai hakuri da ladabi da biyayya. Shi kuma namijin wannan zamani bai da mutunci sai wanda Allah ya kubutar a cikin su, bai da tausayi. Ya karbi kudinta ya rike, ya kara mata kishiya da kudin. Yanzu wannan ba zalunci bane? Kai ko a rinkai ana ban ruwa fa ko in tashi. Yawwa, aga wannan maganganun mutanen nan ba ina dora ruwa ba za su zugunar da ni. Yawwa, a rinkai ana bani ruwa ina sha nan. Wani abu ne mai maiko na ci da safe na, alhamdulillah. Wata mata ta iya abinci ta dafa mana, shi yasa ku ga nake ta dora ruwan nan, dan ko ban faɗa ba ma sai kun faɗa malamin nan yau ya ci mai maiko. Na ci din, kuma wannan wa'azin ai sai da shan ruwa ko? Kina ji na? Wacce baiwa Allah an tafi an bar mata dukiya, mai gidan ya tattare dukiyar gaba daya, gidajen ya je ya sayar, duk ya karbe takardun gidan ya sayar, kuma an zo an yi magana ya kama faɗa. Yanzu dan Allah wannan mijin adali ne? Ta ce yanzu malam a ɗauki kuɗi na a min kishiya. Na ce wallahi kina da gaskiya, duk bala'in da kika yi anan kina kan daidai. Da haka wannan yana cikin abin da yake kashe aure, shiga cikin dukiyar mace. Mutum ya rinka tasarrufi da dukiyar matarsa ba tare da yadda ta ba, ko ya hana ta yi amfani da shi, sai dai ka ba ta shawara. Zaman lafiyan namiji ya kau da kai akan abin da matarsa ta mallaka. In albashin 100,000 take dauka, dan Allah kar ka waiwaice ta. In tana daukan albashin 100,000, za ta je unguwa, kudin motar ta naira 500, dauki ka bata. Kai ne namiji, wannan shine power, shine girma.
idan tana ɗaukan albashin 50,000 bukata ta zo ta naira 1,500 karka waiwace ta, yi mata kawai, shine za ka samu kima da daraja. Allahumma illa idan baka da shi sai ka ce mata wance ba kullum ake kwana a gada ba, gaskiya ba da hali ba da shi, don haka in za ki taimaka bismillah, in ba za ki ba kuma rubuta ki bani bashi, wallahi sai ka fi daraja. In ba ka bi zuwa za ta gidan baban ta ce ai albashin tare muke cinyewa. Da ku daina tsanantawa akan dukiyar matanku. Imam Ibn Sa'id Sufyan ibn Sa'id al-Thawri yake ba da labari, yace idza tazawwaja ar-rajulu, duk mutumin da yazo auren mace, da yazo auren ta sai yake tambayan me take da shi, me ta mallaka, yace fa'alam annahu lissun, ka sani wannan mijin dan fashi ne. ku ji ba, wannan magabata ne suke faɗa. Duk wanda zai auri wata mace sai ya zo yake tambayan wai mai wannan matar take da shi, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya faɗa, na dukiya, yana tambayan ya ga kudinta mai kudi ce ko ba mai kudi ba, ya nemi yadda zai yi tasarrufi da ita. Yace ka sani wannan mutumin dan fashi ne da makami, ma'ana dan fashi a gidan aure kenan. Tana daukan albashi, ya hana ta mu'amala da albashinta. Wani ya ce wallahi tunda kina dauka zai je mu raba hawalar gidan nan, ki rike cefane ni kuma in rike kaza. Ko matarka tana daukan naira 100,000 ko miliyan 1 ko sama da haka, Allah bai dauke maka nauyin ciyarwa da shayarwa ba. Ba inda a shari'a aka ce matarka tana da kuɗi an ɗauke maka nauyin ka ci da ita, ka shayar da ita, har kuɗin kizo sai ka bayar. Abdullahi dan Mas'ud matarsa mai kuɗi ne, har zakka take bashi, amma wallahi shi yake cefane ya kawo ya ciyar da ita kuma ta ci abincin. Ibn Mas'ud zakka matarsa take bashi, amma ba inda aka ce wai ya ɗauke wa kansa nauyin ciyarwa da ɗaukan nauyi. Shi yasa auren ku yake mutuwa, saboda kuna sa ido akan dukiyoyin da matan ku suke da shi. Abu na 6, tsafta tana sa a samu zaman aure mai daɗi. Duk matar da take kazanta ce, kazamar mace mai kazanta, to gaskiya aurenta zai iya mutuwa. Ko kwanan nan wani yana ce mini, malam zan rabu da matata. Na ce saboda me? Ya ce wallahi malam babban matsala ta da ita ƙazanta. Yanzu ke ya kamata ki yaddar wa kanki har mijinki ya ce miki ke ƙazama ce? Ki duba yadda ruwa yake da yawa, masha Allah, ba wahalar ruwa ake yi ba. Akwai matar da dan lalacewa fa mijinta sai ya jefa mata 200 a ƙarshen wata, naira 200 zai wulla mata, ce ta ciki je ki kitso da Allah, kan na dawo in tarar da kan nan haka. Haba da Allah. Yau mata saboda lalacewa kunshi lalle sun daina yi. Wallahi da mun sani iyayenmu da kakanni mata, da iyayenmu da kakanninmu da, wallahi duk inda ka ga mace zaka ga kafarta da lalle yayi jajawur. Amma yanzu an daina yi. Ban sani ba zamani ne nuna lallen nan cewa ba abin kirki ba ne, ko ba a ado da shi. A'a, ba gyaran ɗaki, ba gyaran gida, ba gyaran kicin. Akwai wanda kicin ɗinta baya shigowa saboda ƙazanta da tarkace. Ga ganyen salad a nan, ga na tumatir da na tattasai, ga yakuwa, ga albasa an jefar, ga manja, ga magi, ga gishiri, ga kananzir, ga kudajen bala'i, ga kwanukan shekaran jiya da aka ci abinci ba a wanke su ba. Me yasa baki wanke ba? Wallahi almajiri na ne bai zo ba. Ke baki da hannun wanke saboda baki da tsari. Da yawa a cikin ku inda za a ga kicin din ku, wallahi ba za a iya cin abincin ku ba. Akwai kicin din da ba wari yake, wari, wanda yau a zamanance cikin kicin kanshi yake. Akwai turarurruka da ake sawa na kicin, in baki sani ba ki je ki tambaya.
kin mai da kanki ba gidajiya yar ƙauye. Akwai turare, akwai sabulun da ake sa da shi wajen wanke-wanke na kicin, ba zai bari yayi warin miya ba. Akwai turaren kanshi da ake makalawa a kicin a jikin kango katanga. Akwai man da ake zubawa a cikin kwanuka in za a wanke kwanuka saboda karni. Daga cikin ku yau mata akwai waɗanda kwanukansu sun wanke amma kwanan karni yake yi. Akwai abin da ake zuba a cikin ruwan ɗaurayar kwano in za a ɗaure kwano saboda ya kori karnin kwano, karnin nama, karnin miyar kuka, karnin miyar kaza. Duk baki san da shi ba, amma kin iya gulma, kin iya surutu, kin iya hada wuri, amma duk abin da zai gyara ki ya gyara gidanki baki san shi ba. Kitchen ɗinki, toilet ɗinki wari da datti. Toilet in ba a sa masa abubuwan zamani ko wanke shi ake yi sai yayi wari. Akwai foda da ake sawa, akwai turarurruka, akwai omo mai kanshi na wanke toilet musamman. Ba kowane toilet, ba kowane omo ne ake wanke toilet da shi ba. Akwai na wankin toilet wanda kanshi ne da shi, yana kashe karni. Ba kya yi. Wata tsaftarta tana yarinya ne ba ta haihu ba, tana haihuwa ta daina tsafta, nan ake gane kazantarta. Damu wani ya faɗa ce a'a ai ba a gane tsaftar mace da rashin tsaftarta sai bayan ta yi cikin farko ta haihu. Duk macen da ba a ga jegonta ba to ba za a gane mai tsafta ce ko mara tsafta ba. Da yawan ku yan mata ne yan zamani yakakal ana yanga, amma kina haihuwa zancen ki ya kare. Warin tumburi, fitsarin yaro ya jika mata gadon baya, ga jirwayen fitsari a jikin hijabinta, ga mamanta nan ya yi jirwaye, yaro ya sha ya jika mata breziya, ya jika mata riga, kazanta ta zo wajen mijinta shake-shake, baya iya kusantar ta saboda tana karnin jego. Haba Allah hoyinu in ji Fulani. Allah sauƙi da Allah ku daina. Gyara ɗakin ki, miji ya zo ya ji turare yana dukansa, ya kada haka ya ji wani ƙanshi, ya juya haka ya ji wani ƙanshi, ya kalle ki ya ga kwalliya, tabbatar hankali. Yaushe zai zo dauki wayarsa yana duba mata? Amma da yawa daga cikin ku yau wallahi mazajen ku ko kallon ku ba sa iya yi saboda ba kwalliya, ba ku iya yi wa miji kwalliya da ado ba. Waya suke gani, kuma akalla za ki ga namiji face in kin duba wayarsa wallahi akwai hoton yan mata. Wani kan a DP din wayarsa ma hoton wata ne, kina nan kina zare ido da mijinki da komai, amma a hoton wayarsa wai wata mata ya sa. Ke mai amfani ki, ke kina ina? Ba kya cire hoton ki tsana ki? Duk kwalliyar da wannan matar ta yi ke ma ki cire dan kwalin ki selfie, ki danna, ki rakas, ki dauka, ki sa masa a DP dinsa. To me kike jira? Ta je wajen kallon ruwa kwado ya zo miki kafa a bakin kogi? Ha? Ki daina. Kuma wallahi ina so in gaya muku wani sirri mata. Kin ga tsafta? Wallahi tsafta tana iya rike gida. Miji wallahi yana iya rike ki saboda bala'in tsaftarki. Zai iya haƙuri da ke akan abubuwa da yawa saboda kina da tsafta. Mala akwai matar da wallahi ƙaryarka kaga kazantarta. Komai na ta malam nit. Kuma mu maza kun gane, kun san ina muke gane mata kazamai? Daga kan 'ya'yansu. Yaron da yake fitowa daga waje din nan, in ka ga yaro dikinini da datti da annakiyar datti da majina da kazanta ya fito daga gida, to ka shaida kawai fa'alam anna uwarsa kazama ce. Malam bari dai bar abin nan haka, ba son zancen nan suke ba. A ba sa so. Ai ko kabbara ɗaya ba ai ba. Saboda malam yana faɗan gaskiya, ni kuma wallahi tausayin ku nake ji. Ni na sani in kina da kazanta zaki wahala hannun mijinki, kuma na san daga cikin abin da yake gigita namiji ya sa shi yana son zaman gida, tsaftar matar shi. Malam ka zo falon ka ji wani turare yana kaɗawa malam, ka zo kan fulan ka kwanta ka ji wani ƙanshi. Akwai matar da na sani wallahi in sallaya za ta ba mijinta zai sallah,
sai ta fesa wa sallah nan turare wallahi. Ya ce malam haka take ɗaukan hankali na, tana yaudara ta matan nan. Na ce ba yaudara ba ne, ba ni sallah ya zan yi sallah wallahi sai ta fesa wa sallah nan turare domin girmamawa. Akwai matar da ba yanda za a yi mijinta ya zo kusa da ita ji tana tashin gumi. Amma yau wasu daga cikin ku fa rikici ake da su akan kitso, gyaran gashi. Ki dankare kanki da gashi a dankare, ina ruwan jirgin dankare. Sai dai ka ga mace tana ta haka kap tana dukan kwarkwata, kat ana hira da ita, tana rankwashin kanta. Da mun ga kina rankwashi mun san cewa akwai matsala a cikin kan. Gashi da Allah ya baki ba irin na namiji ba, dole sai da kula. Gata ne Allah ya girmama ke baki gashi, amma ba a rike gashi a haka kawai, sai an kula da shi. Kuma yanzu ke dan Allah bai kamata ki kula da gashin ki ba. Gashin nan ai dole a kula da shi. Gashin da an sa masa dan kwali, an sa masa niqabi, an sa masa hijabi. Malama ba dole a kula da shi ba. Dole an koma gida a fidda shi ya sha iska, a gyara shi. Amma kin je kin yi wankan janaba, kin daura dan kwali, kin tafi islamiya, kin dada ƙara hijabi, yana cikin jikaga dan karan datti a ciki. Malama ba dole kanki ya rinka wari ba. Ba ki da abun busar da kai. Ba kya kwance gashin ki kure shi, ki sa masa mai kanshi yayi tsawo yayi kyau, ba kya yi baki iya ba. Amma kin iya zuwa gulma gidan makota. Da haka da kin cire dan kwalin ki kina zuwa kan mai gidanki sai ki je na cewa dan matsa kadan da Allah, dan matsa kadan da Allah. Saboda bala'i yana buga shi. Ki gyara. Kisa shari'ar musulunci ta wajabta mana kula da abubuwa masu muhimmanci. Nana Aisha fa wata mata ce ta zo tambayar ta ya ake tsarkin jinin al'ada. Annabi yayi bayani yace ta samu auduga, duk wacce ta yi haila za ta tsarkaka daga haila, saboda duba jinin na yadda yake zuwa da karni, kuma duba ta inda yake fitowa. Aka ce ki wanke, ki goge, ki sa auduga, ki sa turare, haka yazo a hadisi. Ai ba riga bane. Ashe ana sa turare har a audugar da za a tsarkaka daga jinin al'ada. Amma yau daga cikin mata nawa ne in sun zo ƙarshen wata suka yi al'adarsu suna ma da audugar da suna sa mata turare, dan misku tahara da ake sawa, misk da ake sawa ana tsarki da shi, baki da shi. Turaren da ake sawa baki ma san bambancin turaren da ake sawa a riga, turaren da ake shafawa a jiki, da turaren da ake sa shi a al'aura bayan an gama al'ada, baki sani ba, ko baki da shirin ki sani. Amma ana yin tsarki. Nana Aisha ta ce kaza, matan nan sai take tambayan yaya za a yi da wannan audugar. Sai Nana Aisha ta kamo hannunta saboda kunya, ta ce ke zo nan, karki kunya ta mata. Ai ga yadda za a yi. Idan mace ta ce ta tsarkaka fa har zuwa gidan Nana Aisha ake ta tabbatar, sai ta ce ga auduga, je ki daki, je ki sa auduga mu gani a gabanki da sauran jini. Ita take ba su fadar cewa ta tsarkaka ko bata zauka ba, ta gaya musu ya ake kula. Amma mace za ta zo ta yi al'ada ta gama ba wani canji, ba wani kulawa. Ku gyara. Tsafta shine jarin mace. Kula da bakinki, kula da gangan jikinki, kula da ɗakinki, kula da kicin ɗinki, kula da toilet ɗinki, kula da 'ya'yanki, kula da suturarki, kina wanki, kina guga, kina sa turaren wuta da turaren ƙanshi. Lallenki in mijinki yana son lalle, tambaye shi wani iri yake so, mai fulawa yake so ko irin na gargajiya da barau yake so, tambaye shi. Yana son na hannu ko yana so, yana son lallen kirji ko yana so na bayan hannu ko baya so, wani irin gazale yake so, wani irin jambaki yake so, wani irin kaza. Ba a taba zama mace ta zauna babu shafe-shafe da makale-makale ba. Duk inda mace take sai ta saka zobe, sai ta sa dan kunne, sai ta sa kaza, sai ta sa kaza. Sai dai in cikin maza za ta ji, amma duk baki sani ba. Turaren ki nawa yanzu a ɗakin ki? Ki gaya mun. Turare kala nawa ke da shi? Akwai turaren da ake sawa a tsakar gida in mai gida baya nan, kina da shi? Akwai turaren da ake fesa shi a ɗaki ya ɗumama ɗaki, ya ɗumama jikinki, kina da shi? Akwai turaren da a iya sutura ake sa shi, ba a sa shi a gangan jiki, kin san shi? Akwai turaren da ake sa shi in za a kwanta kadai ake shafa shi, wannan turaren in za a fita unguwa ba a sa shi. Amma akwai ƙauyawan mata a cikin ku wanda in za ta je unguwa sai ta fesa turaren da ake sawa in za a kwanta bacci,
wanda wasu matan suna ganewa wannan ƙauyenci ne, rashin wayewa. Duk baki san da wannan ba. Anya kin yi shirin zaman auren kuwa da sauranki. Abu na 7, hifzul lisan, kame baki. Duk matar da take da baki irin na reza to wallahi za ta yanki kanta kuma za ta yanki aurenta ta kashe shi murus. Da yawan ku ba ku da tarbiyyar harshe, ba a yi wa miji magana ba. Shi yasa magabatan mu wallahi hatta magana suna koya wa ƴaƴansu magana. Wala ka je ka auro yarinya ba ta iya magana ba. Da ko kaza ni fa wallahi ku takura mu. Kanci ne kaza. Mijin naki zaki rinka ga wannan magana haka? Akwai matar da miji in ya aike ta sai ce ba tarbiyyar zance, harshen bai da tarbiyya. Akwai matar da daga hira mijin ya ce kaga abin da yasa ba na son hira da ita, da ka fara sai ta gaya ma bakar magana. Ita ba ta da wayewa, ba ta iya magana ba. Ni da ni kuke ko wallahi ko magana kuke gaya mu, ni wallahi kaza bakin ki kamar bakin menene zan ce ne. Mijin naki zaki rinka murgudawa baki. Wata kuma gatsani aka samu tana mijinta da sun yi magana hira ba suke fusa abin da sun tana murkuɗe fuska, sai ka ce wata tsohuwar aljana. Amma in tana cikin ƙawayenta dariya da buɗe baki, amma mijinta baya ganin haƙorinta, shewa da tafa hannu da ƙawaye, amma miji ba a hira da shi. Wai wata mata ce aka kawo ƙararta tsakaninta da kishiyarta, wai ta kawo ƙarar mijinta, wai idan ya je ɗakin kishiyarta ai hira suke yi har da tafawa. In yana ɗakin kishiyar sai ki ana an tafa. Ita kishiyar wato baran ce makira ba, wata makira ce. Wato ko mijin bai yi abin dariya ba, kawai sai dai a ta yi ihu ta ce sai ta tafa, ce ta tafa hannu, wai dan ta sa wa kishiyar bakin ciki, wai ta ji cewa ai ana hira da mijin. Mijin ya ce wallahi kowa ka san dariya, in ka je ɗakin wanci sai ka sha dariya, ta kullace ka. Ita kuma an shigo ɗakin ta ranar girkinta a turbune, fuska amo kaɗai. Wai me aka miki? Haka nake Allah yana za ku gyara ni ne? Ba ke kuwa. Namijin wannan zamanin zaki gaya waka? Dariya ake yi, sakin fuska ake wa miji, wasa da dariya. Haka ake yi. To mijin ya fi Allah ya koma ɗakin wance yana girkinta saboda ta iya hira, ta iya wasa, ta iya ɗaukan hankalin miji, ta iya kawo labari. Ita ko wannan ba abin da ta iya in banda tagumi da turbu na fuska. Malam mace ta zo ta maka abinci ba wai bata maka ba, ta kawo ruwa ba wai bata kawo ba, ta yi wankan ta yi, amma ba ta da tarbiyyar yaya za a zauna da miji, magana bata iya ba ko hira. Wallahi kuna cutan wasu mazan. Shi kuma namiji kamar jariri yake, in an tambayo shi an tarbo shi an ce yi kaza sai ya yi, in ba yi ba shi ma sai yi. Da an bata masa rai sai ya dauki wayarsa, ga shi nan lokacin waya, sai kai awa 3 kana hira da wannan abar, kana dariya da wannan abun. Ke kuma gashi da ranki da jini da tsoka da komai, amma baki ya gyara miji ba, wayarsa ta fi gyara shi. Ki daina turbina fuska. Wata wallahi fuskar ta kamar ta shanu, ranta a bace, ita ba ta yi miji da dariya. Masan yanzu ko zo ka haihu baki kana masa dariya sai ya rena ka, karki yi masa. Ya je ya dauko wata ai, shi yasa ake muku kishiya, ya je ya dauko yarinya yar zamani, yar shekara 17 ta zo tana juya gidan. Ta ce malam fa har tsawa fa take masa. Na ce ba dole ta yi mai tsawa ba tunda ta gama da shi, ke ba kina nan ba shekara 30 kin kusa 40 baki iya komai ba. Yanzu yarinya yar shekara 17 18 take rike gida, kina shirme saboda ta iya zamani, ta karanci namiji. Ke ku kin tsaya an tara miki ƴaƴa har yanzu baki fahimta ba. Tsayawa za ki tashi ki miƙe. Zaman aure ba a yin sa da sakin jiki. In ba ka baya je auro miki yarinya sa'ar kawai, sa'ar yarki, kawar yakki ta zo ta kwace gidan. Ki ji hankalinsa ya fi kwanciya can. Abincinki ba a ci, ba a zaman hira da ke saboda baki iya hira ba. Yace malam in ka zo kullun ranta a ɓace, bata rasa ci ba, bata rasa sha ba. In ta yi magana to bakar magana za ta faɗa. Ina tausaya miki in kika zama mai irin wannan ɗabi'ar. Da ki iya magana, in miji zai yi magana a san da me za a amsa, in yana faɗa a daina maida masa. Idan ana musu ba a musu da miji, in ya ja ki ce to na saki mai gida ranka ya dade.
ka cinye, sai me durkusawa da ai ba gajiyawa bane. Wallahi idan na san in na saba da kai zan sha wahala, wallahi zan maka da'a. Allah kuwa, ko ni dinnan da nake muku wa'azi, duk wanda na san in na bata da shi zan sha wahala, wallahi sulhu zan nema da shi. Ballantana ke miskiniya, miji zaki faɗa da miji? Miji zaki zaman gaba da miji? Wani ya ce yau malam matata ta share wata ta 3 ba ta gaishe ni. Kai in gaya muku na abu, akwai mutumin da ya ce wa matarsa aka kai shi sulhu a wajen wani malami, ya ce malam ba da matsala da ita illa kawai ba ta gaishe ni, amma gashi na sa mata albashin naira 15,000 duk wata, kawai abin da nake bukata garin Allah ya waye ta ce baban momi ina kwana, ya jiki, ya al'amura, kawai in ta mun wannan ta gama. Wallahi albashi ya sa mata 15,000 kawai dan ta gaishe shi. Amma ina takeice miki bayan wata 2-3 wallahi matan nan ba ta ci gaba da gaisuwar nan, aka dada komawa, yace ba ta gaishe ni, na ba ta kudi ba ta gaishe, amma na kara 5,000 20 gaisuwa kawai nake so. Ni dinnan na je wa'azi wani gari, ni na gama wannan bayanin, wata mata ta turo takarda wai a bata aya a bata hadisin da ta ce a rinka gaida miji. Na ce lalle kun yi kwari, barin haɗa kayana na yi gaba. To malam ai tsagirancin ya kai da kalle ni a duba fuska ta a ce in ba da aya da hadisi da ta ce a gaida miji, duk wa'azin nan da na yi ashe na iska ne? Ma'ana ba aya ba hadisin gaida miji, abinda suke nufi wai waye ya ce a gaida miji. Amma kuma ya ce ya kawo cefane ko? Ai shi ka an ce kai ki asibiti ya dauki nauyin ki, ai ya kula da ke ko? Ai bawan gidanku ne kika dauko da ba za ki gaishe shi ba ko? Ai a office kina cewa mai gidanki a office good morning sir, good evening sir ko? Shi a gidan wani malamin gidan kakarki ne aka ce ki gaishe shi? Saboda baki da kimtsi. Yanzu akwai abin da sai an baki aya wannan abin? To akwai ayoyi, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Gaida miji kyautatawa ne, eh. To Allah ya ce kyautatawar da yake kan miji, hakkin da ke kan miji, akwai hakkokin miji akan mata kamar yadda akwai hakkokin mata akan miji. Akwai gaisuwa tsakanin miji da mata. Dan annabi ya raya sunnar gaisuwa tsakanin miji da mata, shi da kansa ma yake bin ɗakin matansa ya je su gaisa. Allah ya kamu lokacin da mata wai yau gaida miji wai sai ya roƙa. Ya za ku yi aure mai daɗi? Kuma yanzu daman mace tana iya zama ta sati guda ba ta kula mijinta. Wallahi akwai wanda hajiya sai ta share wata guda wallahi ba ta mai magana. Ta ce tsakanina da shi sai ya ajiye kudin cefane, in ina da bukata sai in rubuta, da yake yar boko ce sai ta rubuta sai ta kasa masa a karkashin a makullin mota, sai shi kuma sai ya dauka tun da dan boko ne sai ya karanta, sai ya zaro kudin sai ya ajiye mata akan talabishin, ita kuma sai ya tafi sai ta lallaba sai ta ɗebe kudin abincinsa kafin ya zo ta ajiye masa. Ba za ta zo wajensa ba, in ya gama ci sai ya fita sai ta dauke ta wannan. Idan ana bukatar wannan sai dai a tura yara. Ba ta magana da shi, ba ta zuwa ɗakinsa, baya zuwa ɗakinta, wai kuma zaman aure ake wani abu sai gidan bawan shi ba fulata ne. Ga kinan kamar abin tausayi amma halinki bayi da kyau. Yace yanzu yar wannan yarinyar har ta isa ta mun kaza, aka ce kai hakuri. Ai mace ce tana da wahalar sha'ani, innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. An halicci mace ne da karkadaccen kashi, tana da wahalar sha'ani. Amma dan Allah ku bi mazajen ku kyautata musu. Girmama iyayen miji yana dawomar da aure a ji daɗin aure. Duk wacce take da mijinta iyayensa suna raye ki girmama. Wata ɗaliba ta burge ni kwarai, ta ce malam ai da naga faɗan bi zai yiwu sai na mai da shi wasa. Naga uwar miji na tana da fitina sai ta ce ban ni maganin hajiyar nan Allah ya so yadda. Kin san me take yi? Ta ce wallahi malam duk sati sai in je ɗakin ta in gaishe ta, in je hajiya ina gajiya ya kokari ba ni kayan wankin ki. Ta
ta ce wallahi in tattare kayan wankin uwar mijina ni nake zuwa. Ta ce abin mamaki malam, ni fa ni shi mijina yake tattara kayan wanki na ya ba wa almajiri ya wanke a biya, ni kuma in je in ɗauko na uwarsa in wanke kyauta. Na ce mu tafi haka, ni na bautar da ɗanki ke kuma ki bautar da ni. Ta ce malam duk inda aka yi wata ɗaya wata biyu sai na samu farfesun kaji masu kyau, na san tsohuwa ne tana son roman kaza, in dafa mata kajin nan su yi laushi, sai in je gaishe ta ce hajiya ina gajiya, yaya aka yi, sai ta tura mata kwano. A yau har da wahala. Ta ce a ba hajiya ina wannan wahala. Tana buɗewa sai ta ji kaji suna bugun fuskarta. Ta ce wata rana sai na ji hajiyar nan tana kiran mai gida da wallahi idan ka taɓa wanke ka taɓa ni, in kai da ka wallahi Allah ya ce sai in ci ne maka albarka in dai kai da ka taɓa wanke. Yar kirki yar arziki. Ta ce malam na gama cin gwamnatin gaba ɗaya, na mata wanki, na mata guga, na kai mata kaza, na mallake ta, na mallake danta. Irin waɗannan matan su muke so. Duk faɗan da ya fi ƙarfinki mai da shi wasa. Ke yanzu kin isa ke faɗa da uwar miji? Idan ta fi ƙarfinki sata a addu'a, wallahi ki ta sallah kina roƙon Allah kare ki da fitinarta, amma ki zo kina kishi da uwar mijinki, ba ki waye ba kenan, ba yar zamani ba. Wata an biya mata umra ta ce ba zan je ba sai da hajiya. Kin gane wannan kuwa? Mijinta ya biya mata kuɗin umra, ta ce ita ba za ta je ba sai ya biya wa mahaifiyarsa su tafi tare saboda tsabar siyasa. Wallahi haɗinki za ki mata in kin ga dama, amma ba ku fahimta. Allah ya ba ku ikon ganewa. Abu na tara, ittiba'ul awamir, bin umarnin miji shi ke kawo aure mai daɗi. Manzo Allah ya ce khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce wanda ka kawo mata umarni za ta maka da'a. Kana ba ta umarni sai ta yi da'a. Idan nazarta ilaiha asarratka, idan ka ganta sai ka ji daɗi. Yanzu ke dan Allah ke ne wannan matar? Haka sifar ki yake da mijinki ya ganki yana jin daɗi, kuma da ya baki umarni kina bin umarnin haka kike? Amma manzo Allah ce khairun nisa'i kenan. Abu na 10, tausayin miji, ash-shafaqatu war-rahma. A tausaya wa miji, a jikayin miji. Idan aka dora masa nauyi yayi yawa, ga kudin makarantar yara, ga kudin asibitinki, ga kudin awo, ga kudin mota na dauko yara a makaranta, ga dinkinki, ga na uwarsa, ga na yayanki, ga na yayan marayu da yake rike da shi, ga na kaza, ki rage masa nauyi, ki rage masa wahala. A saurara da Allah. Idan wani abu za a kawo da Allah ya hakuri kar a miƙa musu, a bari sai na gama. Ya isa. Ai za ku wargaje min dan wa'azin nawa kuma. Da haka a tausaya wa miji, a sauƙaƙa masa, shi ma miji ya zama mai tausayin matarsa. Auren da yake dawwama, auren da yake dadewa shine auren da tsakanin miji da mata akwai tausayi, akwai jin kai. Abu na 11, a samu alkafa'a, lalle a samu daidaito a tsakanin mijin da mata a wajen aure. Ina so ku saurari wannan karatun kaɗan da Allah, gaba ta 11 din nan. Kuna ji na? Ana so a aure a samu daidaito, daidaito na ra'ayi, daidaito na shekaru. Galiban an fi son, ya isa, galiban an fi son mace ta auri mijin da ya fi ta shekaru. Galiban shi ne daidaitinta. Duk macen da ta auri sa'anta ana iya dan samun matsala wani lokacin. Duk macen da ta auri wanda ta fi shi shekaru, in ba a ci sa'a ba za a iya samun reni ya shiga tsakaninsu. Duk macen da ta auri mijin da ta tafi shi wadata, shi ma ana iya samun matsala a wani lokacin. Na ce wani lokacin saboda ba kullum bane ba.
wannan kafa'a din, wannan daidaiton yana da muhimmanci. Wato daga cikin matsalolin da muke fuskanta a yau shine ana samun rashin daidaito tsakanin ma'auratan nan guda biyu ta hanyar abubuwa daban-daban, sai ki ga auren baya yin daɗi. Da haka yana da kyau iyaye idan za su aurar da 'ya'yansu su kula da waɗannan abubuwa na daidaito tsakaninsu don a samu dawamar auren da jin daɗinsa. Sannan abu na 12 na ƙarshe shine soyayya. Dole ne a samu soyayya da haƙuri a cikin aure. Duk auren da aka yi shi babu soyayya ba a haƙuri, to gaskiya ba zai daɗe ba. Abin da nake nufi shine hajiya, kina da 'ya budurwa, daga cikin abin da zaki fara bincikawa idan zaki aurar da 'yarki, ki tabbatar shin tana son wannan mutumin. Kuma na sani kun fi ni sanin hanyoyin da kuke gane yarinya tana son mutum. Idan kin ga yarinya tana yawan maganar saurayinta, to tana son shi, ko da an kawo zancensa tana so a yi zancensa a cigaba, tana son shi. Idan kin ga yarinya ba ta so a yi mata magana aure kwata-kwata, ba ta so a yi mata magana saurayi, da an fara magana sai ta tashi ta tafi, to ina tabbatar muku ba ta son shi. Hada auren sannan in ba sa a wala ku yi asarar kuɗin ku ne. Da ku yi kokari ku hada wato aure tsakanin masoya, tanakahu tanasalu. Annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, sannan kuma idan za ku yi aure ku aure alwadud alwaluda. Alwadud wanda akwai soyayya, love shine wadud daga wood. Alwalud masu haihuwa. A binciki gidan yaran suna haihuwa, a binciki gidan ita yarinyar suna haihuwa, sannan akwai wannan soyayya. Da auren da kuka hada shi babu kaunar juna, babu soyayya, to baya dadewa, bajewa yake, watsa yake. Haka uwa uba idan babu hakuri, duk yarinyar da kika gabata da hakuri, to aurenta ba zai dade ba. Ki koya wa yarki hakuri tun yanzu, ki sata a makarantar hakuri. Wallahi kafin ki kashe kuɗi, kuɗin gado, kuɗin katifa, kuɗin kujeru, kuɗin kayan kicin, wallahi idan ba ta da hakuri, in dai namijin wannan zamani za ta aura, wallahi ba za ta dade ba. Saboda gidajen aure yau a cike suke da abun bacin rai da bakin ciki, sai wanda Allah ya kubutar. Kuma ku shaida ne, ba sai na yi bayani ba, kowa ta san me take tarar da shi a gidanta na bacin rai. Kuna jin idan ba a yin hakuri auren nan zai zaunu? Ya za ku yi ta turke yara 'yan mata, ba ku koya musu hakuri? Ki ga yarinya ke uwarta da kika haife ta ba ta iya hakuri da ke, to ya za a yi ta hakuri da wani bare da za ta aure shi? Soyayyar ƙarshen zamani, soyayyar ƙarya, soyayyar bakin cokali, soyayyar da take ba ta zuciya ba, soyayya ta zahiri kawai ba ta baɗini ba. Ai ba a gane soyayyar gaskiya sai an zauna an yi shekaru, an tara 'ya'ya, nan ne mutum yake gane mace tana son sa ko ba ta son shi. Soyayyar rigar da yake sawa, soyayyar motar da yake sawa, soyayyar aljihunsa, in ya dauka ya bayar ana son sa, in bai bayar ba ba a son sa. Ku tabbatar da soyayyar gaskiya, in ya bata tana son sa, in ma bai bata ba tana son shi. Kuma ba yanda za ku yi haka, Allah ya ga dama ya faɗa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Soyayya ga mantini ne. Haka Allah sai ya jarrabu mace kawai sai ta ga wani tana so, ko kuma wani Allah ya jarrabe shi ga wata yana so. Haka Allah ya ga dama ya hada tsakanin mu gaba daya. Da haka ana yin aure ne da soyayya. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan, shine soyayya, wa rahmatan, da tausayi da jin kai. Da haka idan yarki ba ta so, to ina tabbatar miki ba lallai auren ya dade ba. Ku nema mata wanda take so, ku nema mata wanda yake santa, ku nema mata wanda suke kaunar juna. Amma auren kwadayi, auren yana turo miki recharge card. Yanzu ke hajiya har yanzu baki waye ba akan recharge card da ke auren da yarki?
to ya za mu ci za mu kore shi? Katin dubu yake turo mu wallahi. Katin dubu? Akan katin dubu za ki ba da yarki 1000? Wataƙila ɗan luwaɗi ne, wataƙila bai da aiki, wataƙila halinsa bai da kyau, wataƙila mai auri saka ne. To inda soyayya yarinya tana iya haƙuri shekara 20 a gidan aure. Idan ba soyayya kuwa wallahi in ta daɗe shekara ɗaya. Haka idan da haƙuri tana iya shekara 50. Iyayenmu na da sun fi mu haƙuri, shi sa auren su yafi daɗewa. Mu ku na matan yanzu ba su da haƙuri, sai dai kwaɗayi, sai dai buri, sai dai tsegumi, sai gulma, sai fitina. In ka bani ana soyayya, in baka bani ba kaza kaza. Akwai mijin da ya ce wallahi malam in ka ga matata na ga haƙorinta da dariyarta to wata ya kai 27. Da zarar watan albashi ya yi 27 ta fara dalin na gaji a lafiya. To ya kwana biyu, ya yaushe za mu yi salari ne? Kin ji wai yaushe za mu yi salari? Sai ka ce ita ce mai ake albashin. Ya ce duk ladabi da biyayyen da take yi matsiyaciya na san albashi na take jira. Ya ce duk ranar da wata ya yi 12, 13, ya ce yadda ka san annabi da kaburi haka muke zaune da ita. Ita haka take, in an bata ta sake fuska, idan ba a bata ba ba ta sake fuska. Kuma galibin ku haka kuke. In utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskhatun. Irin sifar munafikai kenan. Da ƙarshe abin da so yi muku magana da kuna surutu shine da Allah iyaye ku rinka kula da shekaru idan za ku aure da 'ya'yanku. Na farko ina shimfiɗa cewa ba laifi mutum mai shekara 50, mai shekara 40 ya auri yarinya mai shekara 20-30. A musulunci ba haram ba ne, amma ya zama ya shirya ya kimtsa kuma zai iya. Duk abin da mutum bai shirya masa ba, bai kimtsa ba, ya yi shi ba akwai damuwa. Yanzu abin da muka tabbatar bincike yana faruwa, ana yawan yi wa malamai fatawa. Sai a ɗauki yarinya ɗanya ƙarama 'yar shekara 17 sai a haɗa ta da ɗan shekara 57. Kin san me yasa? Saboda mawodi shede fulɓe wu'i shede magani jalako. Amin. Sai na fassara. Kukan wai ni Fulani ne ko kuma Kanuri ne ko kuma Bolawa ne ko na'am? To duk baburawa ne? Ai kun ci sa'a, da bari ne da na yi maganin ku yau. Fulatanci zan muku na tashin hankali. Yawwa. To Allah ya taimake ku. Tunda baburawa ne, mutanen babur ne, to bari ban iya babur din ba, amma dai bari muku da Hausa. Kuɗi sai su sa a canja tunani, a canja ra'ayi. Ku rinka lura da 'yarku shekarar ta nawa, ya lafiyan mijin da zai aure ta. Wallahi ina gaya muku wannan, ni duka ina da experience, ya faru ne ni, an gaya mun kuma an mun fatawa, kuma na tausaya wanda abin ya faru da ita. Wata ce malam babana ya aurar da ni ga wani mutum abokin shi. Ta ce wallahi malam mutumin nan bai da lafiya. Ta ce wallahi malam baya iya saduwa da ni sai ya yi sati yana shan kwaya. Shirin ya sadu da ita na kwana ɗaya sai ya yi ta shan kwayoyi, yana shiri yana kimtsi. Ta ce idan aka yi saduwa ɗaya da shi zai ɗauki lokaci tukunna sai na yi da gaske ya daɗa kimtsawa. Shine daci dan dararo, shine itatuwa, shine sassaƙe, shine ma'ana shekarunsa ya kai ga ya gaji, karfinsa ya kare. Amma an lura cewa yana da abin duniya, an aura masa karamar yarinya, ita kuma yanzu take ganiyar lokacinta. Dan Allah kuma ta adalci, tana son yaya kuma an hana ta ta yi zina. An ce mace kar ta je ta yi zina, kar ta nemi wani saboda tana da mijinta a gida. To yaya za ku haɗa ta da wanda tafi ƙarfinsa, wanda ba sa'anta ba, wanda ya ci shekarunsa, ya yi nasa samartakan ya wuce, kuma yanzu kai kayi wa kanka adalci, kana da wannan tarin shekarun ka ɗauki wannan ƙaramar yarinya. Ba fa cewa ne haram ba, akwai waɗanda wallahi sun san ba su da lafiya kuma suna zuwa suna auren 'ya'yan mutane. Dan haka sai ki ga matar mutum babban mutum ne amma matarsa ƙarama ce amma tana bin maza a waje.
to wannan abun ne ba masu yana faruwa. Me yayi zafi ka hakura da matar ka, me sai ka je kana shan kwayoyi da itatuwa? Dole sai ka yi auren, ka aure yarinya, je ka nemo ta tsohuwa mana gajiyayya irin ka, mai dan haske haske, mai dan dama dama, ba shikenan ba? To wannan yakan sa a samu zinace zinace a wajen gida. Wata ta zo bai da lafiyar da zai iya saduwa da ita har a samu haihuwa, kuma gashi tana son gado, da haka sai ta fita waje wani ya sadu da ita ta yi cikin, a zo mai da cikin wani saboda idan ya mutu ta ci gado, ‘ya'yanta su ci gado. Daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. Wata kuma bai da lafiya ne, ta ce malam wallahi azimu sai ninki mini shekara guda bai waiwaice ni ba da aiki sai gadin gidansa da dafa masa abinci. Ta ce malam duk wasan duniyar da za ka yi masa wallahi mutumin nan sai dai ya rinka ture maka hannu, idan ka taba shi kore hannunka. Ta ce malam na ce haka ake auren nan? Na ce gaskiya ba haka ake ba, baki ci sa'a ba, ai masa addu'a Allah ba shi lafiya. Ta ce ai ba zai warke ba. Me ya kai ki kwaɗayin duniya? Da haka shi yasa na ce ku rinka aura wa ƴaƴanku sa'annin su. Wallahi wanda ke aura mata dan uwanta talaka wanda yake daidai da ita zai biya mata bukatar ta, zinan ne ba maso a waje. Ki ga mace tana zina da direban mijinta, ki ga mace tana zina da mai bada fulawa a gidanta, yaro almajirin gida yana lalata da matar aure. Ki ga mace tana zina da ƴaƴan makotanta saboda ba ta samun biyan bukatarta. Yaya haka kawai za a rufe ido a nan abubuwan da bai kamata ba, sai a yi shiru a zuba ido? Amma wanda yake da lafiya, wanda yake ga ya isa, zai iya yi. Wani zai ce a annabi ya auri na Aisha tana shekara kaza, shi yana shekara kaza. Annabi daban yake da sauran mutane. Annabi ya ce shi kadai ana bashi, duk wani annabi yana da karfin mutum biyu. Na'am, a cikin mutane akwai daban-daban, wani yana da ɗabi'a ta daban, zai iya yi. Amma a daina shiga hakkin 'ya'yan nan ƙanana da ake auren su, aje ba cikin tasko, a ɗauki yarinya ƙarama a sa ta cikin kakanninta. Ga mutum tsofai duk da shi ya ɗauki yarinya 'yar 15, 16, 17 ya haɗa ta a cikin mata 'yan shekara 60, 'yan shekara 57. Ya za a yi abin ya yi daɗi? Bai zai yi daɗi ba. So zan dakata a nan saboda ana ce mu akwai tambayoyi. Waɗannan su ne 'yan nasihohi da so muku da suke gyara zaman aure. In kun ɗauki nasiha ta abu guda 12 na gaya muku, in kun riƙe su auren ku zai yi daɗi. Idan kuma ku riƙe su ba, to tabbas ba za a samu matsala, kuma matsalar ce ba masu. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe ina neman Allah ya fi mun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala